I'm gonna make it.
To muna sanar da duniya cewa Quds ko yau ko gobe ko wata rana insha Allah al-azim za ta dawo hannun musulmi wannan kenan na gaya mana cewa idan ana yin zalunci a wani wuri kai shiru akwai yiwuwar ya gangaro wurinka irin wannan abin ne ya faru yahudawan da suke yin zalunci Allah ya tsine musu albarka a Israila wato ainihin da kuma Palestine da birnin Quds da masallacin al-aqsa to masu yin zalunci a wannan gurin su ne gashi yau mun yi sakaci a wannan kasa mai albarka Nigeria sun hada kai da masu mulkin kasar gashi irin wancan zaluncin ya dawo Nigeria gashi irin wancan zaluncin zaki da al'ummarsa abin da yake faruwa a Palestine ko a birnin Quds ko a masallacin al-aqsa shine idan sojoji sun taho da tankokin yakin su sai yara su jefe su da dutse wato ainihin kamar inda za ku ga yara suna yawo a Palestine da irin wannan tutar ta wannan kasa wanda ake zaluntar su da Allah dan fulfula mun ita da dutar nan yawa a fulfula mun ita to irin wannan tutar in yara canji ne wai zabi ne zabin kansu ne amma sai daga baya aka fahimta dabi'ar kobo da kobo irin dabi'ar yahudawa ce abin da ya faru a birnin Zaria kafin na zo shi dan ku gane cewa gwamnatin Israila ce a Nigeria ai kun ga inda wato ainihin suke da kwakwarar alaka suke da kyakkyawar alaka da kasar Israila da America shugaban kasa General Buhari bayan an ce ya ci zabe an ce ya ci zabe to bayan an ce ya ci zabe ko ya ci ne ko bai ci bane an ce da ya ci